abubuwa. Yawwa jama'a wanda za ka fara abu kaciya ka fara daga kan ɗanka. Wannan ɗana ne na ciki na, zan kulma masa cikin sai insha Allah. Kowa ya zira ido kallo. Lewar gaske ce. Yawwa alhamdulillahi jama'a kun ga yawwa ina masu ɗauka kai karɓo da wata tabaran kai Ibrahim karɓo nan cire rigar ka yi maza cire rigar ka yi tanka daga cire rigar yawwa jama'a kuma ga wannan guru ko wannan guru da kuke ganin sa kowa zai da ya kallo wani guru ne na abin mamaki kashi dai guru ne ka shi da zare da kura da layu da abubuwa yawwa jama'a wanda za ka fara abu kaciya ka fara daga kan ɗanka. Wannan ɗana ne na ciki na, zan kulma masa cikin sai insha Allah. Kowa ya zira ido kallo yawwa insha Allah. Kowa ya zira ido kallo saboda haka ina mai gabatarwa ko kaɗan rike wannan yawwa jama'a kowa kallo. Aha yawa kowa ya zuba ido ya kallo ga mai gayya mai aiki yawa yanzu a san naku ne kura baki a bude don ta rufe kare wani ya samu yawa aha magaji ba a magaji da yaro yawa to aha kayan naku ne dama abun nema ya samu yawa sai haƙuri yayi ku yi haƙuri za ku gani sai an zagar da shi kowa ya gani yawa Allah boy ina gaisuwa wakili Allah ya biya kana ji na to kuna kallo kamina yauwa kai ku yi haƙuri sai ya zaɗa da yaro kowa ya gani ku yi haƙuri yawwa ga yadda aka ɗaure shi kuwa ba don ɗan kura ba ne da yawwa to to dan kura ba kura ne kutuban duru kai astaghfirullah to wai kun taba ganin wannan abu to yanzu da yaro wani ne aka daura haka zai yadda kuwa to kusa ido ku yi kallo yaro zaka zama kilishi yau da yardan Allah yau wasa ne ba tsafi ba ne kura amin dawo lafiya aha to rike sosai dafe sosai yauwa to yana kiran su fa gabar da yamma kudu da arewa aha to ku yi haƙuri to sa ido ku yi kallo to mutumin dorin ya kula ka ya ne sai kai dan kura ma kura ne yauwa aha kai wai wannan hanji ne ko dai mutumin dorin to yaro to ku duba sosai dan
dan kura ne kima wata rana kura ne kuma yanzu ba kura ne yawa aha kai gurmauken kai wannan to wai kun taba ganin irin wannan kuwa wai to aha to sauko lafiya aha to kusa ido ku yi kallo sosai yau ba dama kayansa ne kuma zai gyara kayansa to aha to a duba ya zagara sosai ga igiyar an huda ta kirji ya fita ta baya yauwa to kuma du za a sake wani sabon daure ta aha to kuma duru a tafa masa yauwa to wannan wasan ta yi wasan nan ta yi yawa akwai wakilin sarki wanda zai dan nuna mana murnarsa shi ma bismillah wali na yawa bismillah waliyin Allah daman wanzami ai waliyin Allah ne wali ne zahiri fito nuna gado ai gadon kenan ai ba ma girma in baka nuna yadda nake wannan wallahi tallahi in za a bani riga ta miliyan ta fi ta wallahi ta fi saboda wannan rigar ta gado ce ka ga garba billahi da riga da gado saboda haka bismillah wali bismillah yawwa jama'a ga wali ne ya dauko sanda jama'a kowa dan ba da guri ana sa ba wani na radi ba ina Ibrahim yawwa ko dan fara garin gidan kayayyakin abota kuma kai kayan bota yawwa jama'a ga wali yawa mamara sunansa saboda fada wali na ina yauwa ga wali wanzan fakwar gezawa lokal gamma ga wali fakwar yauwa ɗani ne ya adan talata kowa sai shi wannan daman gadon su ke ɗan wanzanci wannan gado tun iyaye da kakanni wanzame ne saboda haka ga sanda ya ɗauko ta kuma yana harare dan mai ɗauka hoto ka kula fa saboda a karye mauzo ta kan tun da dai karye mauzo ta yawa a haka yawa magarba ta yi abu ya kusan karewa a daina koren fagen nan da Allah haka wannan a daina koren fagen nan haka da Allah a saurara haka a sa ido ai kallo madalla bismillah a gabatar da wasa dan gado wannan wali kenan yawwa gashi ne dai yana ta abubuwa dai da addu'a da dai aje da gaba a dawa ba yawwa to gashi ne ana daura hatimi lalle mutanen almajirai ne kasan a da ana mana kallon wanzame mashirka ne a malamai ne wallahi shegantaka ce irin gardanta ne a ba tsafi muke yi ba a akwai gardantaka ne kasan ku gardi ba dama ne wallahi banza ba ta rogo idan ba a sha wuyan jira ba an sha shinge hamdan kasiran ɗayi da wadafi yau to ga sunan ya ɗora sanda ya rarraba ta ya abin nan to yanzu dai ana neman matasa dai masu guda biyar ina matasan nan guda biyar namu wanda muka zo da su ina matasan nan yauwa ina matasan nan ku zo ku sake zuwa ga wani aikin ku ya same ku yauwa ku yi maza ku a wani ku yi maza ku ga kautar Allah ku haɗa kayan nan duk wani mai karfe cire a jiki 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 yauwa Ali ka kai mana kaya a jikin mota kare ka kai mana kayan ku duka kai mana kayan mai mota ku duka kai mana kaya a mota yauwa kun dai sani yauwa kun dai sani dama aikin ku ne ku ake yi da ku ake dawowa da ku muke zuwa da ku muke dawowa biyar ai ta yi tsawo koko ne yauwa daman da ku muke zuwa da ku muke dawowa ko wani abu in sanda ta makale a kama ba komi ni ko dauke wannan kaifin naka ka san
ni tsoron kaifi nake ji da na gani sai hankali na tashi domin ku kaifi wallahi abin tsoro a nemi magani a sha magani tun da wuri billahi da yawwa kowa ya dafe sosai yau za mu ga abin mamaki jama'a kun ga dai ga sanda ya girka ta ya makalkale yauwa ga karti har guda 4 saboda haka za mu ga yadda za a yi kuwa yauwa yanzu me za a yi jama'a kuna kallo yauwa kai ma cire takalminka yauwa cire takalminka mai ƙi sawunka yauwa kamar wanda za a yi baka ciya ko banan da aka yi baka ciya ai an daɗe da haka ake danne ta sai a danne za a yi masa da ba saboda ba karimi ake ƙato ake baka ciya yauwa magaji ya ce zai umarci su tashi ya ana ku tashi kai wai ku tashi ka ta gagare ku a'udhu billahi la ilaha illallah lalle wannan fa zai yi ba wannan fa ba zai yi ba ya shi ke nan dole wannan fa abu ya gagara wannan ko wani ikon Allah kun ji wani sakale sagau wannan fa dai inda ka nemi maganin sanda kana neman maganin sanda ka nema a wajen wannan insha Allah za ka samu shi idan kana so ka nemi maganin sanda inda aka daga Allah da ba ta sako ba in Allah da wannan shine wali na kwagwar yawa alhamdulillah Allah saka da alheri ba da nan godiya muke mun gode Allah saka da alheri duk wanda ya zo wannan guri Allah ubangiji mai da shi lafiya kungiyar rundunar mazaje da al'adun gargajiya ta jihar Kano ni ne shugabanta alhamdulillah yawa sai gobe kuma Allah ya kai mu in Allah ya kai mu inda karfe 2 har ila yau gobe har zuwa dare akwai wasanni har ila yau in Allah ya kai mu gobe Afirka ne da yayan Afirka kuma arewacin Najeriya mu Hausa Fulani mu muke da wannan al'ada mai karfi sosai domin idan ba a nuna wannan abubuwa al'adunmu sun riga suna fama su bata zamani ya shigo ba a san wanzami ba ba a san makeri ba ba a san wanzami ai ba duku ba me amfanin sa yawa alhamdulillah yawa wannan abubuwa da nake nuna ni ne shugaban rundunar mazaje da al'adun gargajiya wannan shine takamata kuma tanadina mutum ya ci allura ya haɗi allura saboda me ma'anarsa ko da za a samu matsala ta wani ya haɗi allura to in Allah da aka neme mu in Allah da zamu bashi magani ko mutum ya zo ya kone kaga da al'adunmu ne mu da an kone za a ce a je gidan makera da an samu matsalar wani ya haɗi karfe ko ya sa karfe a hancinsa za a tafi a ce a je gidan wanzamai idan mutum ya yi rauni za a tafi a je gidan wanzamai duk irin abubuwan mu sana'o'inmu muna da magunguna wanda yau mun koma baya da abu ya faru da kaɗan sai a ce a tafi asibiti da abu ya faru kaɗan da mutum ya kone a gaban makera saboda ina kira da kowane mutum mai sana'a irin tawa ya tsaya inganta sana'a tasa kuma sai ya nuna za a iya gane shi amfaninta mutum ya haɗi karfe shine magani yauwa kowa ya bar gida ya bar shi saboda haka mu Hausa Fulani mu muke da wannan al'adu wanda a da a duniya Allah nan a kudu tsoron mu yake in aka ce Bahaushe ne to amma dan Allah wannan mun komo baya wanda a da Bahaushe daya sai kori kabila yare 40 sai ba sai ta bashi ba to amma rashin nuni din shine ya kawo mana koma baya saboda haka ina kira da duk wani mai sana'a Hausa Fulani dan Allah na nabi rike sana'a tasa da mutunci kuma yake nunin kuma me ya amfanin sana'arsa saboda haka wannan shine takamata shi yasa na kafa wannan kungiya ta rundunar mazaje da al'adun gargajiya ta jihar Kano ni ne wanzami ni ne maharbi ni ne mai magani kai ko ta jaraba billahi da zinar da in ba tsiya da tsiya ba wallahi shine ba na yi ya Kano kuke ko kuma kuna da shiyoyi da yawa a wajen alhamdulillah wannan kungiya tawa a Kano ne take amma ko ina da memba wadda in dai wanzami ne guda ɗaya yanzu da batanci muka yi da wanzanci